Bayani akan jinin haila shine abin da za mu kawo muku a yau. Kamar yadda kuka sani, kowace yarinya tana da uterus, wato ma'ana makwancin yaro, da ovaries, wato gidan kwai guda biyu. Tun haihuwarta suna nan a shirye, amma ba su fara aiki ba har sai lokacin da aka umarce su da su fara aiki, sannan su fara motsi a jikinta. Lokacin da yarinya ta kai kimanin shekaru 12 zuwa 15, gidan kwai zai fara aiki, wato kwai na farko zai nuna alamu cewa ya kai wani mataki kenan. Nunan kwai a wannan lokaci zai sa jikin yarinya ta canza zuwa cikakkiyar mace. Ga kaɗan daga cikin canjin da aka iya samu. Alama na farko shine mamanta zai nuna alaman ce ta girma. Sai alama ta biyu, za ta fara cire gashi a hammatanta zuwa gabanta. Za ta fara al'ada. Wannan alama ce da take nuna cewa mace ta balaga ya fara ta kai wani mataki a cikin zai yi shiri domin ya karbi kwai a daidai wannan lokaci. Bayan kwana 10 kwai ya gama nuna, zai shiga hanyar. Kwai zai bi hanya zuwa makwanci. A wannan lokaci a cikin makwanci akwai wani abu kamar majina cike da jini. Ta riga ta girma don ta karɓi kwai. Kwai zai mutu ne a bayan kwana 2 zuwa kwana 3. Jinin al'ada tana zuwa da ɗan murɗawan ciki, don dalilin mahaifa ke motsawa waje guda domin fitar da jini, da sauran alamomi wanda ba lallai sai mun ambato su a nan ba. Da yawan mutane sun san irin abin da muke nufi da zarar an zo wannan mataki. Shigar ƙwayoyin cuta, ciwon suga, wasu magunguna da bai kamata a sha a yi amfani da su ba. Ana samun wannan matsalar, ya kamata a je a ga likita, domin shine hanya mafi sauƙi da zarar an sami wani abu wanda ya zama bako a cikin al'amarin rayuwa, sai a tuntuɓi likita domin samun mafita akan wannan abu. Abin kulawa a nan shine lokacin al'ada, kada ki sa wa kanki shampo kowace kala, saboda wannan lokaci kofar gashi a buɗe take, kuma shigan shampo kofar gashi yana kawo ciwon kai mai tsanani, in ji ma'abuta likitanci. Lokacin al'ada kada ki ci gurji ko kuma kokomba, saboda akwai sinadarai a jikinta wanda zai iya hana jini ya fita a gabaki ɗaya, wanda daga ƙarshe zai kawo ciwon daji na mahaifa, wanda yake matuƙar wahalar da mata a wannan lokaci. Ko da wasa kada ki yarda a daki cikinki a wannan lokaci, kuma ki kiyaye duk abin da zai daki cikinki, saboda dukan ciki a wannan lokaci yana da matukar mahimmanci. Zai ji wa mahaifa rauni, wanda daga ƙarshe zai zama ciwon daji, kuma wannan yakan kawo aman jini a lokaci guda, kuma wannan ɗin babbar illa ce ga rayuwar al'umma baki ɗaya. Kada a yi amfani da gishiri mai yawa. Amfani da gishiri ko manda da yawa yana kawo yawan zubar da jini, kuma yakan sa ruwa ya taru a cikin mahaifa, wanda hakan babbar illa ce. Kada ki yi amfani da kwakwa, ma'ana coconut kenan, lokacin al'ada, saboda tana tsananta alamomi a lokacin al'ada. Tabar sigari, dukkan mu mun sani tabar sigari tana da illa ga lafiyar jikinmu. Bayan haka, bincike ya nuna amfani da shi lokacin al'ada tana sa alamomi su yi tsanani matuƙar gaske, in ji likitoci masana.
kada ki yarda ki bar fan ɗinki a jikinki sama da awa 3 zuwa awa 4 a lokacin da kike cikin al'ada, ko da kuwa jini baya zuwa miki sosai ko kuma baya fita yayin a lokacin da ya dace na al'ada. Shin me ke kawo jinkirin al'ada? Abubuwa da dama suna kawo jinkiri ko rikicewar al'ada, in ji masana likitanci. Na ɗaya shine juna biyu, na biyu shine shayarwa, na uku shine shigan ƙwayar cuta, na hudu shine magunguna ta zarar haihuwa, na biyar shine kumburin kwan mace wato ovary cyst kenan, na shida shine rashin kwanciyar hankali wato stress kenan, motsa jiki mai tada hankali, sai na 8 rashin samun lafiyayye ko kuma isasshen abinci, sai na 9 shine cututtuka kamar zazzabin typhoid, na 10 shine matsalar sinadarin hormones, na 11 shine magunguna irin su maganin olsa da dai sauransu. Samun juna biyu yana buƙatar yanayin al'ada daidaitacce ba rikitacce ba, saboda haka rubutu na gaba za mu yi magana ne akan me yake kawo rashin samun juna biyu. Kada ku manta kuna tare da naku Habibti, wanda muke kawo muku cikakkun labaru masu matuƙar mahimmanci game da nishaɗantarwa. Idan kuma wannan abubuwa da muke kawo muku suna nishaɗantar da ku kamar yadda muka sani, shine ku danna liking sannan ku danna subscribe.